Sani a ranke ina mutu shi kenan Fatima. Tun da raina ka sani a ranka ina mutu shi kenan Fatima. Inuwar so sani in fake jikin ki zan lalake. Ke nake so ni da ke nake zucikin mallake. Ni imar so gurin ki ne yake ki bani in shantake. Kalaman so na ki zan rike ya fi zaƙin rake. Yarda da ni ki sani a ranki cika buri na Fatima. Kai daban ka sakan sarka zuci har baka gare ni ka zam uban so da kaunar ka yayi mun saka ko ina ka shigan tunda ina san ka komai zan maka da wani ka ne ai duka na sara maka ni. Biki ko zaki zama ajalina na yarda in ba da kai na fasa. Zuciya ka shiga mai suna cikin jiki sanka yayi mini rasa. Kyawun ki yayi tozali a idona ina ganin ki ko da kin yi nisa. Ka zaga jijiya da jinin jikina waye isa yace auren mu a fasa. Mutuka raba ni da ke har abadan ba mu ba rabuwa da juna. Waye isa ya taba ka zan barkice tunda soyayyar ka ya sana su ce. Daɗin soyayyar ki ya sana haukace ko tafiya nake yi sai na karkace. Ku rike ni soyayya ya sa na zauce ko yaushe tunanin ka nake a kwance. Ku kalle ta budurwa ta kyakkyawa ce kamari in sun ganta kamar su yi kwace. Ba wani wanda zai shiga rai